wuya sai babu soki juyan baya. Khadija ta mai kyau san kowa hasken alƙarya, zanyo yaƙi kan sanki a ce mini bawa na shirya. So ya zarce tunanin mai ilimi kan kimiyya, ko da mu gaye so na samu hasken halayya. Da hannu na kirke ni ko yaushe ki tunani, mun daɗe lawa Khadija tuwishin me zai dame mu. Furta so ba zai zama laifi ba, ki ce ta farko ƙarshe zancen ba zan wasa ba. Ki ɗaya na nuna zuciya ba za ki rasa wuri ba, da ke da yarda kowa ya shaida. Munan furanta kishe makauda, ki yarda da ni domin a san kina yau nisa. Ka bani Khadija tana more, ki kyala batun wancan da gani kin san tuni a zare. Ka gida ga mota ta Allah shine ya hore, siki mimmi ya kafar ki Khadija gida na ki tare. Allah shi ya yarda magana kin hale su da fatan da nake Khadija abin da nake so zan samu. Ta saka ta gunar mai kyan hali, ubar sokin yi da ni zuciyata ta kike kai dalle. Ya kauna da dace domin rai na kiba kulli, so ba a cinikin sabar ya kira wani lali. Kin zamto fitilata kitinan inda na manta, yau te mana kyau kan kauna rabu ka samu gaboban mu. Iya wuya sai babu soki juyan baya.